Isa kenan. Isa Global Boy yana ta can cikin kasuwa yana ce na aiki. Isa Global Boy. Shaku? Da zufin muka yi magana wannan mawaƙin ne Shaku Global Boy. Yanzu kuma tambaye ka kuma ka ce mun yi Shaku. Aji ai shi din ne dai. Shi da wanda na baki labarin nan da ya samu matsala ta beban cewa baya iya magana. Wallahi a dalilin wannan waƙoƙi da Allah ya sa. Ya kai? Normal. Ya garan? Normal wallahi. Ka san me yake faruwa? Sai na faɗa. Jiya mun yi magana da wani ɗan kasuwa zai siyi album ɗina mai suna So Sanadi. Ok, wannan album ɗin na kake? Akan 300,000. Ka ce kai kasuwa mutum. Wallahi. Gaskiya ne. Wallahi. Amma insha Allah in dai har maganan ya tabbata, ina ga kawai zan sai mai haka. Kai mun yi sama fa yanda baka tunani mutumina. Ko? Dan yanzu in kaga a waya yanda ake tura min test da kira abin ba a cewa komai na gaya ma. Ka san kawar da wancan mutumin da muka yi duk shi ne janyo mana wani saukakar da muke ciki a yanzu. Gaskiya ne. Da abubuwa suna ci gaba komai normal tun da ya tafi. Kore kuwa. Hello, assalamu alaikum. Lafiya lau ya ke jiya. Alhamdulillah. To, godiya miki. Mama Sani in jabin. Okay to. Mutumina na ga an kira ka. Wallahi irin mutanen mu ne. Ka san suna ta yaba suna ganin ayyuka suna fita sosai da sosai kuma suna so su ga komai yana tafiya daidai. Ka san yanzu mu ba yan da bane mun ci gaba yanzu mun zama koyi. Gaskiya ne. Sai abin. Ita wannan harkar dama tana buƙatar haƙuri da ƙwazo da kuma mutum ya zama serious. Insha Allah sai kaga Allah ya taimaki mutum. Ba ta son sanya kuma kakka karya. Kawai da nuna confidence. Yawwa. Gaskiya ne. Wallahi tallahi. Allah ne ya taimake mu. Amin ya Allah. Allah ya taimake mu. To. Mu ƙara addu'a ko? Shi ne. Gaskiya ne.
kaddararsa shi tashi kaddarar haka ta zo. Kawo? Na, muna so. Daman wani bawan Allah ne, wanda a da shi mawaƙi ne, farar ɗaya sai mai gunci. To daman sai nake so taimaka masa, sai na ce bara na zo wajen godiya maka. Da kuma ana tunanin asiri aka mai, saboda mawaƙi ne, kuma abokanan gabansa, kila a cikinsu a nazarin da na yi suka mai asiri. Insha Allah, akwai rubutu da baki. So wurin san da duk kadara ta Allah ce, amma dai insha Allah dai akwai dai abin da za a bashi na rubutu da dinga sha. Insha Allah zai samu sauki ya dawo idan da shi Allah ya so ya ta. Kike cewa kina yakinin cewa asiri aka yi mishi? Kawai dai abin da nake so dai idan da mutum zato kada ku ringa mai da abu kaman abin canfi haka. Zai da insha Allah insha Allah ya so ya ta zai warke. Izinin Allah. Iliya. Na'am. Zan. To gashi yanzu wannan rubutu ne. A ji a bashi ya dinga sha. Allah ya so ya zai samu. To ba da. Insha Allah zai ji. Iko ba. Allah bar zumunci. Kuma idan ya kare a dawo kuma ka karɓar wani a bashi ya dinga sha. In Allah ya so ya zai warke. Izinin Allah. Ta mala an gode. Allah bar zumunci. Gaskiya ne abokina a noman wallahi. Kwano ya zo. Wai ta zo. Ne bana. Gaskiya ne. Wallahi tallahi. To wannan kaga an noman ai ba inda ba za a je da ita. Ne mana. Wallahi. Dan gwamma kawai shikenan kuma. Sai ma yi cikin Lokacin ka ne mutum. Na cilla shi. Gaskiya ne. Ya gani. Shikenan gaskiya ne. Ta yi ko? A ta yi wannan ai ba wani matsala wannan. Yanzu ba wani waje da kake sha'awar mu dan je kai ma ka dan yawo kai ka dana ne. To gaskiya dai kaga mu bari zuwa wani lokacin kawai sai mu shirya. Shaka yi. Shikenan dan gwamma Ya wuce ne wallahi. Ka san wani abu da yake faruwa na sai ka faɗa yake da yake babu mawaƙi sani da mutum wata abin da yake birge ni da gaya na shi ne duk inda ka je gun taro ko ka je guri za ka ga ko yayin sa ake kai gaskiya gaya nan yayi fa na yayi fa ko ba ba ina ka da shan ta ba ba ji ba ta yau ba ba to babu da tabbata babu da sai da ya sani ya sani ne waka ba ma za ka kawai dai kai ka faɗa ne kana da kawai kai tashi cancanta waka a yanzu in dai ba ta isa ga babu daɗi kwata-kwata saboda a yanzu kana gani bai yi waƙoƙi da yawa amma kana gani inda ya suna yanzu ba isa buwa ai ba in dai ba isa buwa ka ba waka ba sai ka faɗa ni na san sani m jibran gaskiya shi ake ya gari ya garin ne ake ciki me kuke tattaunawa ne ni ina yabon gwani na kuma yana kushe ne a yanzu kai ka san cewa a yanzu kuma a yanzu ba isa ga gwamnati ba sai zai ba masa kai ware dan Allah ko ana zaune ana neman abin da za a sa a jiyu a ci a baki kuna wani zancen wani mawaki to me wani mawaki yanzu a wannan kaji shi zancen wani mawaki ko kawai kuna kai ne dai ba ka yi kawai abin da za a kai baki yanzu shi ake yi ba wata zancen waka me wata waka a wannan lokacin to daya wai shin waka ba sana'a bace ba wani zancen fa waki a wannan lokacin abokina kawai abin da za a sa a baki ta shi ake wallahi ina ba kun zo kuna bata kanku shikenan tun da ya zo wannan ni ka ga malam akan wani abu ni na gama ba matsala shikenan kai to zauna kai kawai ne shikenan tun da abun haka ne kowa ya rike ra'ayinsa kawai shikenan amma ba wannan can waka a wannan lokacin kowa ya rike ra'ayinsa ne kawai